Bari mu yi addu'a. Uba, a cikin sunan Yesu na ce maka mun gode. Yayin da za mu duba daga cikin maganarka, ina roko bari ka sa mu gane a cikin sunan Yesu. Ka so da ruhunka mai sarki domin ya koya mana. Bari mu zama masu aikatawa a cikin sunan Yesu. Ina gaishe ku a cikin sunan Yesu almasihu, wanda ya mutu sabili da zunubanmu. Kamar da muka yi bincike kwanakin baya, a binciken namu na farko da na biyu, akwai inda muka yi karatu a cikin farawa sura 2 aya 16 da 17, inda Allah ya ce idan kuka ci daga yayin itacen nan za ku mutu. To yau za mu duba wannan mutuwan da Allah ya faɗa cewa za su mutu. Mutuwa na farko shine Allah ya halice su ba za su mutu ba, amma ta dalilin rashin biyayya ya jawo mutuwa guda biyu, ɗaya na jiki, ɗaya kuma na bayan mutuwa na biyu ɗin nan akwai mutuwa kuma na ƙarshe, wanda bayan shari'a Allah zai hallaka wannan ruhun na mutum. Sannan Adamu, Allah ya halice shi ba zai mutu ba, bayan ya yi zunubi sai ya zama mai mutuwa. Allah ya taimake mu. Za mu karanta karatunmu na farko a cikin Ibraniyawa Sura 9 aya 27. Ya ce, tun da yake an kadara wa dan Adam ya mutu sau daya ne, bayan haka kuma sai shari'a. Allah ya taimake mu. Mun ji kamar da aka faɗa, an kadarta wa dan Adam ya mutu sau daya, sannan bayan wannan mutuwan sai shari'a. Waɗansu za su mutu, za a yi musu shari'a, bayan shari'a sai zuwa gidan halaka na har abada, shine mutuwa na biyu kenan. Sannan kuma waɗansu kuma za su mutu, Allah zai ce musu sannunku da zuwa, madalla bayan kirki. Su wane ne kenan? Za mu duba shi a nan gaba. Sannan za mu karanta, za mu duba shi ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da mutuwa na masu bi, waɗanda suka karɓi Isa almasihu ya zama mai cetonsu har abada abadin. Wannan karɓar Isa almasihu ya zama mai ceto shine za mu duba wani irin mutuwa ne za su yi. Suna su mutuwa ɗin sau ɗaya za su mutu, bayan wannan mutuwa ba wani mutuwa kuma zai same su. Akwai 'ya'yan Ubangiji wanda Allah kuma ya riga ya shirya, wanda zai same su da rai. Wayannan ba za su ga mutuwa ba, amma za a yi musu canjin jiki wanda za su tafi tare da Ubangiji zuwa mulkin sama. Allah ya taimake mu. Luka Sura 20 aya 36 ya ce, ba shi yiwuwa su sake mutuwa, don daidai suke da mala'iku, yayan Allah ne kuwa da yake yayan tashin matattu. Allah ya taimake mu. Kamar da muka ji a cikin maganan Allah cikin Luka Sura 20:36 ya ce, ba shi yiwuwa su sake mutuwa. Domin me yasa? Domin sun gujewa mutuwa na biyu ta wurin keɓe kansu wa Isa almasihu, ta wurin biyayya da suka yi wa Isa almasihu. Sannan kuma ya ce su 'ya'yan almasihu ne, za su zama ɗaya suke da wani ne da mala'iku, daidai suke da mala'iku. Domin saboda wannan nama da jini, wannan jikin nasu mai mutuwa, mara mutuwa ya maye mai mutuwa dinnan. Allah ya taimake mu. Za mu duba karatunmu na biyu kuma a cikin ruya ta Yohana Sura 14 aya 13. Sai kuma na ji wata murya daga sama tana cewa, rubuta wannan, albarka ta tabbata ga matattu, wato waɗanda za su mutu a nan gaba a kan suna Ubangiji ne. Kun ji kenan ko? Waɗanda za su mutu a kan suna Ubangiji ne, wato waɗanda suka mutu na Ubangiji, albarka ya tabbata gare su. Domin menene? Domin mun riga mun karanta a cikin littafi, ya riga ya gaya mana kan cewa masu albarka ne 'ya'yan Allah, masu albarka ne masu tafiya da Allah, masu albarka ne masu biyayya ga Allah, masu albarka ne waɗanda suka rike maganan Allah takamaime. Sa'an nan kuma a nan ake cewa ka rubuta wannan, domin masu albarka ne su wane ne kenan? Waɗanda suka karbi Isa almasihu ya zama mai cetonsu. Sa'an nan kuma ya ce, hakika masu albarka ne
domin su masu huta daga wahalarsu, gama aikinsu yana biye da su. Allah ya taimake mu. Kamar da muka ji ya ce hakika masu albarka ne domin sun huta daga menene, daga wahalarsu, domin wannan duniya mai wahala ne. Domin idan ka ce za ka zama kai cikakke ɗan Allah, kai cikakke mai biyayya ga abin da Allah yake so, za ka samu masu gaba da kai, ko cikin zamanka ko cikin tafiyanka akwai matsala da dama. Shi yasa ya ce sun huta da menene, da wahalansu, gama aikinsu yana biye da su. Bayan suka mutu, aikin nan Allah zai ce musu madalla bayin kirki, wato waɗanda suka mutu a cikin Yesu almasihu. Adamu da Hawwa sun jawo mutuwa, amma bayan mutuwa din nan akwai rai madawwami. Yesu almasihu da ya zo ya ci nasara akan wannan mutuwa, ya mutu, ya tashi, ya tafi sama. Wannan kwatance ne wanda Isa almasihu ya yi mana, kuma a rubuce haka yake. Duk waɗanda suka ba da gaskiya gare shi, kamar yadda shi ya yi, ya mutu, ya tashi a cikin masu rai, hakan nan waɗanda suka karbi Isa almasihu suka yi biya ga maganarsa, Yesu zai tashe su, haka su tafi tare da Isa almasihu. Allah ya taimake mu a cikin karatunsa. Za mu duba karatu kuma har yanzu a cikin Tessalonikawa Sura 4 aya 14. Ya ce, tunda muka gaskanta Yesu ya mutu ya kuwa tashi, haka kuma albarkacin Yesu Allah zai kawo waɗanda suka yi barci su zona tare da shi. Allah ya taimake mu. Kamar da muka ji da farko, kamar yadda Yesu ya mutu ya tashi daga matattu, ya hau zuwa cikin sama, hakan nan kuma wata rana waɗanda suka karbe shi suka yi biyayya ga shi za su mutu kuma za su tashi a cikin masu rai. Allah ya taimake mu. Za mu duba mutuwa ta biyu. Ibraniyawa Sura 9 aya 27 ya ce, tunda yake an kaddara wa ɗan adam ya mutu sau daya ne, bayan haka kuma sai shari'a. Kamar da muka ji, waɗanda ba su da ceto za su mutu sau biyu. Allah ya taimake mu. Wannan mutuwa na biyu da sami ba cikin sunan Yesu. Ya ce, kamar da muka ji an kaddara wa ɗan adam ya mutu sau daya ne, sa'annan kuma ya ce sa'annan sai shari'a. Wato mutuwa wannan kaddara wa kowa, sannan kuma mutuwa na bayan shari'a. Allah ya taimake mu. Za mu duba wannan a cikin Sura ta Yohana Sura 20 aya 6. Ya ce, masu albarka da kuma sarki ne waɗanda suke da rabo a tashin matattu na farko. Mutuwa ta biyu ba ta da iko a kansu, sai dai za su zama firistocin Allah da kuma na Kiristi, za su kuma yi mulki tare da shi na shekaru 1000. Allah ya taimake mu. Kamar da muka ji, ya ce mutuwa na farko ba ta da iko a kansu. Wato muna maganan waɗanda suna da Isa almasihu, wanda suka yi biya ga maganansa. Sannan mutuwa ta biyu ya ce ba ta da iko a kansu. Wato muna da mutuwa na biyu, wato bayan ka mutu za a sharanta ka akan halinka na banza, sannan sai gidan halaka. Wannan gidan halaka wadda ta gamo ba a cikin sunan Yesu. Sannan za mu duba karatunmu na biyu a cikin Yohana Sura 21 din aya 8. Ya ce, amma masaurata da marasa rikon amana da masu aikin kyama da masu kisan kai da fasikai da masu sihiri da masu bautan gumaka da kuma duk makaryata, duk rabonsu tafkin nan ne mai ci da wuta da kibiritu, wanda yake shine mutuwa ta biyu. Allah ya taimake mu. Idan kana aikata wannan halayen, ka tuba ka karbi Isa almasihu, domin kafin nan mutuwa ta biyu din nan ta same ka, zaka ci nasara da shedan. Mutuwa da shedan ya boyewa Adamu da Hawwa a cikin farawa da muka karatu Sura 3. Allah ya sa wannan mutuwa labi ba ta gama ba cikin sunan Yesu. Shi yasa yace dukkan makaryata, ya kake a wurin aikinka, kana faɗin gaskiya? Ya kake a gidanka, an san ka kai mugu ne? Ya kake a wurin aiki, kana tafiya tare da mutane ko kuma kana aikata naka irin daban? Ana bukatan kuɗi a rabawa jama'a, sai ku keɓe kanku ku ci tare.
irin waɗannan halayen duka ba za ta gan Allah ba. Shi ya sa Isa almasihu ya zo yana kira da babban murya a tuba, domin mulkin sama ya kusa. Domin bayan mutuwa din nan ba wani cewa bari in sake komowa in gyara rayuwana. Allah taimake mu, amin. Kamar da muka ji yace wanda yake shine mutuwa ta biyu, wato aka ce rabonsu yana cikin ina? Mutuwa ta biyu. Rabonmu bari zama cikin mutuwa ta biyu ba a cikin sunan Yesu. Za mu canja halaye zai zama halaye na Isa almasihu a cikin sunan Yesu, domin ya ce mu yi tafiya kamar yadda yake. Allah taimake mu a cikin sunan Yesu. Idan za ka karɓi Isa almasihu yadda kake kana sauraro na a yanzu, ka keɓe kanka kai addu'a wa kanka. Allah zai ji kukanka kuma zai amsa addu'anka, domin littafi ya ce mana kan cewa baya amsa addu'a mai zunubi, amma addu'a ɗaya kaɗai yake amsawa wuri mai zunubi, addu'an neman tuba. Allah ya taimake mu ya kuma jagorace mu. Za mu ci gaba da bincike. Idan ka ci gaba da bina a cikin wannan YouTube, in Allah ya yarda, Allah zai taimake mu, za mu gane magana Allah, kuma za mu zauna cikin sarki cikin dukan rayuwarmu, domin magana Allah ya ce in ba tare da sarki ba wanda zai gan Allah. Allah ya taimake mu a cikin sunan Yesu.